Assalamu alaikum masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har yau ma dai kuna tare da Autan Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu da sabuwar kasida mai suna kaji karshen girma. Dan neman karin bayani ana iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka 08106337109. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Allah da kai zana fara sarki mai dare mai rana, kai ka ban sutura da yawa sannan na sawa jikina, ka bani iko na tsara yabo ga daha mai kyan suna, majingina ta da kai na fake ya annabi Maulana. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Allah ka ƙara salatinka ga Mustapha shiryayye, mai taimakon mai imani har da magajiyayye, gatan matattu ma'aikin Allah har da marayayye, mai martaba sayyidul arabi abin yabo manzona. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Alihi da sahaban annabi sada shagati jani, jiyale abdul qadir hada gausu mai zamani, harazimi shehu babana aliyu kai ne tsani, da baba shine sharifi na jamilu mai rainuna. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Ya annabi gani nan nazo da baituka mai girma, ka ce da ni ya ka autan shehu na baka kyauta nima, idan ka banzan rawa in joye daha mai albarma, ya mai gida amshi roƙona ka so ni ya manzona. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Na tsaya ne ina nazarin wa rabu yayi wa girma, sai na fara da annabi Adam yana da babban girma, sai na gana a ran ceto ta kansa za ya yi shi ma, ashe mulkin na annabi ne mujtaba Maulana. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Allah gafurur rahimu annabi ne ra'ufur rahimu, itaciya ya kira ta amsa kaji masu mukamu, ya yi kyautar aljanna hada farisa ta samu, ukashatu ya ga dimbin albarma wajen manzona. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Litinin kai so manzan Allah kana yin haske, haihuwar aswahi annabi kai ka zo wankake, shugaba kaunar ka nake ta dole na yi ba take, dan Amina da Abdullahi Mustapha Maulana. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Da haka wuce girma ni ina kaunar ka, yaga duniya ma gaba ɗaya annabi an ci albarmarka, tashin kiyama da za a yi dan a san matsayinka, mukarramun daha alhadi musu bahu ya manzona. Kaji karshen girma mai gidan Aisha da Khadija
matan mutan fara har da na ƙarshe kabu kowa tsafta dan kai ilahu yake abuwa rasulu babon binta roƙo nake ya masoyi na aminu kai mun gata domin isar shehu babana harazimi maulana. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Girgije ke yi wa inuwa Mahamudu baka da tsara dukkan halitta a ranar da gobe kai muke saurara. Mahamudu na kan kujera mai girma da kyawun sura mai fita ya sayyidul bushra matsayinka ne manzona. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Jama'a mu duba mu sa nazari waye ya kai manzona shi ke ganin baya ba waige Mahamudu da hagwanina ya mai idanun ganin Allah mai martaba maulana ya shi yakan haɗe sawunsa abin yabo manzona. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Ya shugaba na gaban girma mai martaba muku tafi ya sha kira na Khadijatu mai matsayi Habibu Nazifi ciwo na sanka a ruhi na Mahamudu karo zafi ya zamo silar mutuwa na sanda nake ma manzona. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Sayyidul arabi manzan Allah kamil alfarma aman biza na zo birninka na gaida kai mai girma dan Fadima da Hassan da Husaini ka bani kyauta nima ya Mustapha amshi roƙona a goge dutsen baina. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Mustapha dan Sharifu Jamilu ka amshi duk roƙona ka yarda na yi ta kasidinka yabanka ne sha'anina domin yaban da Sharifu Salahu yake maka maulana kamar da ni zaki a fagen begenka ya manzona. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Nan zarfi baitoci na mai yin yaban ka rasulu Autan gidan Shehu barhama ka yi lamunin ka jamilu a gare mu sannan ka yarda da mu a fagen yabo ikililu zo faralin ba mai matsayin ka ya manzona. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha Maulana. Kaji ƙarshen girma mai gidan Aisha da Khadija ta Mustapha maulana.